Samiru ya ce, "Lallai masoyiyata, mun yi dace da wannan duniya, domin ni da ke kadai ta dace. Yanzu abin da nake so da ke, wannan kwalliyar da kika sha, kika ci ado, gashi babu abin da ya kamata yanzu in ba ni da ke mu tashi mu zagaya cikin wannan duniya, saboda dukkanin wani haske da ke cikin wannan duniya na tabbatar da ke zai haskaka." Ajiya numfahiri hana ta taita ce, "Ba komai masoyi. Dukkan abin da kace shi za a yi, domin ni ma kaina na shirya domin dan kaina ci wannan ado, kuma na tabbatar da cewa zai dadi idan muna tafiya tare da kai. Kana ganin irin wannan kulliya da nace. Nagode sosai masoyiyata. Shi yasa nake jin dadi da irin kulawar da kike bani. Alhamdulillah, yanzu saki ya tashi. Kin san babu abin da nake so shine in kalli tsabar idanuwanki, wannan haske da yake ciki, da wannan irin kulliya da kika sha. Babu shakka zan ji dadi wannan yanayi. Zan ji dadin sosai da wannan tafiya da zamu yi tare da ke. Nagode masoyama haɗa kashi na."